Allah kai kace a roƙa ka amsa. Allah ina roƙonka ka bani 50,000 kacal Allah. Kasu gaza kasu kasa haka Allah. Kasu dara haka Allah ya ubangiji ka bani 50,000 Allah bukata ta bata huce ka ba Allah. Yanzu in na ce wandan nan ma na san ca zai na san. Allah ba ka gani. Ai wannan ba Allah ya bar tilin nan. A rani ke saka dai na gani. Ai inda ga karan da fa aka fara koya farauta yau ka sa akwai gudun da to haka ba za ka ƙara ganin sa ba. Yadda ake magana ka a gare mu mutumin kirki. Ka Gurbin ido. Sallama dai nake ta yi ki ansawa. Kwana biyu kenan miji kina wani abubuwan da sauransu. Wannan ba ya za a yi maka magana bayan ni ma ne matsayi ce a cikin gidan ko ka sani matsayi na a cikin gidan nan? Ni ma hakiman kaina ce a cikin gidan nan kuma da sanin ka sani. Ranki daɗe hakima? To hakimi ya zo neman alfarma? A ɗan saka mashi fuska? A kuma yi sa aiki a rinka yi masa. Ranki daɗe. Irin hakimi, matar hakimi, duk gidan nan naki ne. Duk gidan nan gefe da gefe nan ke ce. To ni ce ba ranki daɗe. Ina labarin farata da aka dama min jiya. To ranka daɗe kuma an dama ta tun jiya. Tana nan a sanye kuma a nan za a yi magana. Ai ba a nan zan baka wannan horon ba, mu in baka Allah bai. Na gode mutanen fanshin su suka tono min ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ni mai gari ya ji labarin dokin nan ya mutu. Ina zan sa kaina? Ni na riga na san cewa har in ya samu labari to wallahi sarautar nan ta bi gidan har abada. Kuma ba ma hakan ba. Ya ce dokin nan har in ya mutu ka kawo masa labari to wallahi kai ma sai ka bi shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shamaki. Kai da wai Ni kadai ne Shamaki. kai kadai ne. To dama abin da ya kani shi ne. Na zo ne don in ga dokin nan. Rabona da ganinsa tun lokacin da aka kawo shi fadan nan. Har yanzu ban sa ganinsa ba. Ina son je in shiga in gan shi don in ji daɗi a zuciyata. Saboda san da nake a dokin nan. Bismillah. Dokin nan ya kwanta yana bacci. Ba na son abin da zai ji ƙara ya tashe shi. Tunda mai gari ka ga yadda ya nuna yana ƙaunar dokin nan. Haka. Ba na son abin da dokin nan zai alƙalla ƙasa. Haka.
yanzu abin da za a yi shi ne tun da bacci yake yi kuma baya son tashi sai mu sun kaya sai mu tafi. Dokin hakimi ne mutu. Yana samani hakimi ne ya mutu. Da mutuwar dokin da mutuwar hakimin da mutuwa ta duk daya. Ke? Ki san cewa shi mai dokin abin da ya ce duk wanda ya bawa dokin a hannunsa. Idan ku dokin nan ya shiga cikin wani hali na daban, balantana a ce ya mutu. Wallahi sai ya bi shi. To dan Allah wa ya sani. Ma da ki na gaya. Wannan ne madaki ne ya san kawai shi da kana da hankali. Magana ake yi ne? Kawai ce ka zo nan munafikin banza munafikin yofi. Kana gani zan tare ido kuma an sa jaki a rufa. Sai wajen. Munafikin banza munafikin yofi annabi ne. Sha sa kare. Sai da fita da higa cikin gida. Haka yake ran kai da ne. Abin da ba yake ne? Haka ya faru kai da ne. Haka ya faru. Za mu samu ne. Koma ciki. Allah ya taimake ka. A rayuwa ba abin da ya fi tausayawa irin dabbobi. Allah ya baka nasara. Wato ni abin da nake lissafi idan a san ta kare ka haka na san kariya. Haka. Sai mu kai ziyara barka da ka gane wa idan. Idan muka je barka, dama ka zama dandan nan tun da aka shi da gaishe da shafa shi. Akwai hawa bai ba. Haba. Ai ko yanzu ina ganin danda ya cika dandam. Allah ya baka nasara. Ai shamakin nan ba zai shigo yanzu ba. Saboda wajen ya taɓe da tabo. Saboda ruwa da ake yawan shiga da shi ranka. Ye? Cabi. Me ka cabi barkar dawaki? Menene ya kawo cabi barkar dawaki? Ai yawan shiga da ruwa da ake yi wajen dawakan nan. Kuma yawan wanke shi da muke a guraren. Shi ya kawo cabin. Allah ya baka. Da kanka kai kake wanke da baka. Allah ya baka nasara. Ai tsayawa nake a kai. A tsaye a wajen. Idan ba haka ba za su yi abin da ya kamata. Kowa ya tsaya matsayin shi don Allah. A daina shiga harkan wani. Sarkin ciki sai ga kamar an ka kare shi. Duk suna kasan ka. Kai da kanka. Ƙwarai ranka ne. Allah ya baka nasara. Wajen jibin Allah ya kai sannan na sa an kawo burji a buji shi. Sai a shiga da shi. Yanzu babu dama ke nan gobe a yi wani. Ni da abin da nake hange kafin jibin. Me zai hana da la'asar din nan zagaya kaɗan gani haka. Ba zai shigo ba. Sai jibi. Ƙwarai na kuwa. Ba zai Yi ba. yana bai yana Yaushe kamar yaushe kai yaushe Ai kai. da ranka daɗe nake ba da kai nake. Allah ya baka nasara. Wajen jibin nan shi ne daidai. Sannan na gama gyara gurin. An kawo burji an zuba shi. Allah ka yi. Allah ya kai mu. Allah ya kai mu cikin baka. Kaka kuma da ranka daɗe. Kaka kuma ranka daɗe. Iya. Ranka daɗe. Allah da ya taimake ka.
abin da zan fuskanta sakamakon mutuwar dokin nan shi isa gani nan dai ina ya Allah babu ya Allah sai dai hakuri kuran. To ina da shawara ne ita. To Ina dan uwa na wannan kudin da jama'ansa. Sai su so dokin mun kawo dokin su yadda shi a bayan gari. Kagan za a nemi kawon nan ba a gani ba. In sun so sai ka dan ba su ladan su. Ko ya ka gani? to Fati ina hikimar a ce a ɗaugawar doki a yar magana ai bata wuce ba dokin nan an san ya mutu a hannuna to ai kin ga ba hikima ɗauke doki. Haba mai gida ka manta shawara da na yi maka jiya? Kaga in an nemi gawan nan ba a gani ba. Kaga dole duk abin da ka faɗa za a amfani da shi. To kuma fa haka ne to ki ga ya kulikulin ya zo in ya so su je su ɗauke shi sai in ɗaula da in ba su. Shi kenan an gama. Da yamma zan ce zan turo a kira mun shi sai da yi magana sai da haɗa da shi. Wurin kare ne Allah na tuba Allah ya yi maka Sha miki saurara. ai me zan ce ne Wanni a matsayina. ko na mai na kenan A'a dakata. domin ai idan aka ce ka zama hakimin nan to wallahi tallahi duk abin da magana ma za mu yi shi. Kuli kwana biyu ala buɗan ma an daina aiko min da ita. Allah ya taimaki mai gida. Me ya faru ne? Wallahi dajin ne gaba ɗaya ya kone Allah ya taimaki su. Subhanallah. Sai tsohon tsimi ne yake tashi. To ai sai a ɗauko tsohon tsaraka irin ta kaka da kakanni. Eh. Na san gada zo motan daga sabi sama ai ya kira sai zo nan. Kwarai da gaske ba shi ne yake aiki ake cin abinci. Na ma yi nisa tsaraka ake sawa. Gaskiya ne. Gaskiya ne mai gida. Tsohon tsimi. Ai ba ni. Ai. Kai Zuma na bani. Shamaki. kuli baka da kunya ko Shamaki. ni kace ta baka bada Kunya. A'a me ba ne? ka je mu haɗu da yamma Zuma na. ai ba wata magana Oh ba komai. babu komai mu haɗu da yamma. Da muke zuwa na gidansa akalla ba a kasara ba. Na je gidan shi ya kai sau 6. Har ta katanga yake haura yana fitowa. Iye Eh. Shamaki. Shiru. Kuli. Allah Wai ya- me ya faru ne? Yi min bayani me ya faru? Allah ya taimake ka dokin hakimi ne ya mutu ya kashe shi. Ya kashe shi ya ce cikin dare mu zo da ni da jama'a ta. Mu ɗau wannan dokin mu kai shi mu je mu binne zai biya mu. Muka zo cikin dare doki har ya fara tsami. Ka ɗauke shi muka je muka binne shi. Ya ce zai biya mu ya dinga mana yawo da hankali. Ya fita nan ya zagaya nan ya fita nan ya zagaya nan zuwa na gidan shi 6. Ya matar shi ta ce ya shiga ban ɗaki ya haura ta katanga ya yi me ya yi me. Shamaki. Bamu, zai bamu. Shamaki. Zo Shamaki. Zo nan. Zo shi. Tsaya nan. Tsaya a ga maganar. Ya ce zai ba mu kuɗi kuma mu ba jinga muka yi da shi. Oh mu Shamaki. Shamaki. kai Ina za ka? ko guda ce fa mu tsaye da ita muke yi. Tsaya. Kai kuli. Allah ya taimake ka. Nan ba jeji bane. Nan fada ce. Da to Allah ya taimake ka. Wato kun yi jinga da shi ku yadda mushe doki zai ba ku kuɗi. Zai biya mu. Kuma kun je kun yadda mushe Mun doki yar mun binne shi. kuma bai biya ba. Ko kobo bai bayar ba. Tunda Allah ya sa ka girman fada. Kuli wannan biya na wannan aiki ni zan biya ba Shamaki bane yanzu. Yanzu idan yamma ta yi la'asar sakaliya Allah ya taimake ka. ka zo ka karɓi damin dawa 7 da fam 7. Ni zan baka yaranka ma ka zo ni zan ba su wani Allah ya taimake ka. a yi haƙuri. Allah ya taimake ka. Nan fada ce ba dawa ba ce. Gaskiya ne. Gaskiya ne. A yi haƙuri ba komai. Allah ya saka da alheri mai. Ka je dan bayan. Ma kai bar ganin kana sarki na. Billahi lazi duk sirkatan ne he cira hular. Fafe ma tumbi. Dan ni daji aikin daji ne zai tashi. In haka ne haka yake. A san mutum mata da kake aure ni ba ruwa na wallahi. Saboda can kuli daban aka haife ta daban aka haifa. a yi haƙuri. A je in ya mata ya zo a karba. To ba matsala. A zo a karba. Shamaki Allah ya baka. Dokin hakimin ya. a baki da ka ji ƙarya yake zan ka da shaye-shaye ke yarna Ya yake ma. wani mata da Dawo da shi. na ce dan kare ne A ya dawo da shi. ni magana nan ni da kai Hankuri. ni magana nan kare ne Shamaki. ƙarya yake
Allah ki muke ka. kai kaɗai zai za ka iya magance min yanayin da na shiga. Allah ki muke ka. Mutuwar dokin hakimi ɗin nan babu wanda zai iya faɗar ta sai kai, domin Allah ya baka baiwa da hikimar da za ka iya faɗar zancen nan. Shi isa na auna na ga cewa babu wanda zai iya gaya wa zancen nan sai kai. Wannan shi yasa na ji daɗin da Allah ya kawo mai. Don kai daɗe in dai wannan ne karka samu damuwa. Ni da kaina zan je fada in sanar da mutuwar dokin hakimi insha Allah. Godiya nake Godiya nake ranka. Godiya nake. godiya nake ranka. Godiya nake Allah ya ja da zamani. Allah ya ja da zamani. Godiya nake ranka. Godiya nake. Ya aka ji da mu? ina jinga Ya aka ji da jama'a? lafiya lau. To, ran kai daɗe wata alfarma na zo da ita. Ta me? To, ran kai daɗe ni na riga na san wannan abu da ya faru na mutuwar dokin hakimi. Na san ya zo kunnen ka. Ras! Zance ya zo kunne na ji sanda ake bayani. Yara da doki ya mutu kace su je siyar da gawa. Baka biya su ba. Wannan zance na ji shi na ga cir da cir na ji zancen nan. Haka Yanzu ya kake so a yi. shi ne na sadu da ranka daɗe na zo. Ina neman alfarma a rufa min asiri yadda Allah ya rufa mata. Game da maganar dokin nan kar hakimi ya ji. Kun isa ku sa shi kun isa ku hana shi. Eh? Yi, Shi hakimin ƙwarai ranka daɗe. a sa'an ne ni zan sa shi kuma ni zan hana shi. Ko? Ina sha maki. Allah ya baka nasara. Zance fa kai ma ka san ba wata gargada da za ta hana zuwa zancen nan kunnan hakimi. Sai ya ji zancen nan hakimi kamar ya ji ma an gama. Ye? Eh. Dole zancen nan sai ya je kunnan hakimi. Zancen taimake ka ko wani abu bai taso ba. Sai dai to kai wai mai ma kake ganin za a yi ne? Ranka daɗe ni da hikima na zo da ita. Wace yi? Ranka daɗe a samu hakimi a gaya masa dokin nan ya ɓace na aljanu ne ya ɓata ɓat. Ye? I Na na aljanu ne. magana ta farko a duk yankinan lardin nan gaba daya Haka ne. babu fasihi mai hikima mai karatu na zamani da na addini kamar hakimi. Ko ka san wani mai hikima sama da shi? A babu. Ye? Babu. To ba wata dabara da za a yi wa hakimi ko wani zamananci ko wani duniyanci ko wani abu da za a yi masa wani kurefe da ba zai gane ba. Mun ba da bayanka kai ka sai da lakani da yake a gidan nan da lakani da yake a jikin mai girma hakimi wanda wani aljani zai shiga wani duhu ba zai gane shi ba. A gabanka aljani nawa ne izo zance izo gaisuwa fada. Wani lokacin ma sun tashi sun tafi hakimi ce wancan aljini ne wancan aljini ne wancan rauhani ne. Haka Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. to da ma zuwa kai da dabara daya Eh. ka ce in taimaka maka da addu'a kai ma ka je kai addu'a ras domin ita addu'a har dutse tana fasaha. An sha maki ka je kai addu'a ni ma ta ka da addu'a kawai amma kuma ka san hakimi baya zance biyu duk mutumin da doki na hakimi ya mutu a hannunsa to shi ma kashe shi za yi. Inna lillahi wa inna Mun sani ranka ya fi na dokin nan inna daraja. lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dage kana aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Alfada shamaki Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shamaki. Na'am. ayi addu'a. Inna Shamaki. lillahi. Na'am. Ayi addu'a. Inna Shamaki. lillahi. Ayi addu'a. Waziri. Shamaki. Waziri. Ayi addu'a. Waziri. Waziri. Shamaki. Salamu alaikum. Fatima. Fatima. Fati. Fito mana. Iye?
na yi wannan kiran ban sani ba kuma na so Fati shi ke ta wallahi kiran abin da yasa kuwa zancen nan da nake gudu kar ya je inda nake gudu wallahi ya je waziri ya san zancen nan ana ta yawo inda ni na kashe dokin haƙi saboda ana nema na ruwa zama bai kamata me ya faru? Dan Allah ka taimaka min zai bar gari mai gida na dan Allah. To me ya faru me ya zafi? Wani abu ne ya faru ko wani abun kunya yayi? Maganar mutuwan dokin nan ne da taraka shi zai bar gari. Dan Allah ka taimaka ka je ka tare shi. Dokin hakimi? Haka na koji zancen nan lallai. Ko shi bana ban shamaki ai zancen bai je kunna hakimi ba tukuna. Kuma da ya zauna ina ta nazari ne. Ina auna mizanin darajar ransa da darajar ran doki. Da kuma ya zauna duk yadda za a yi na tabbata hakika ba shakka dole sai hakimi ya ji zancen. Amma akwai dabarun da za mu iya yi. Shi shamaki ai lallai ba sai aka yi shi ba. Hakimi ya ce duk wanda dokin na ya mutu a hannunsa to shi ma za a kashe shi. Amma zance tun da bai je kuna hakimi ba ai bai kai na abar gari ba. Yanzu shi shamakin ya tattara kayansa ya tafi. Ya tafi gashi ya yi nisa. To abin da za a yi kada mu yi kasa a gwiwa. Tashi mu je in samu in shawo kansa. Taso sauri sauri. Idan muka je barza dama ka san dandan nan tun da aka shi da kanshi ya shafa shi ko hawa ban yi ba ka kuma din ka ta me dokin hakimi ya mutu Ni na samani hakimi ya. da mutuwar dokin da mutuwar hakimin da mutuwar ta da daya. Hakimi ya ce duk wanda dokin na ya mutu a hannunsa to shi ma za a kashe shi. Shamaki Allah ya baka Dokin hakimi ya a baki da ka ji ƙarya yake ranka da shaye-shaye yake yarna Dan Allah ka taimaka min zai bar gari.